shirin ne da cikakkun labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmomin. 'Yan sanda a Canada sun gano gawar ɗaya daga cikin 'yan uwan junan nan da ake nema ruwa a jallo sakamakon zargin kai har roƙa. Da sanadin rayuka mutum 10 da jikkata 18 a lardin Saskatchewan a ranar Lahadi. Wani babban jami'in 'yan sanda ya ce Damien Sanderson ya samu raunukan da ba su yi kama da shi ya ji wa kansa ba. Mel Sanderson kuma har yanzu ana farautarsa, shi ma ana tunanin ya jikkata, sai dai rashin gano shi na tattare da haɗari. An gano gawar Damien Sanderson ne a unguwar da suka fi daba wa mutane wuka. But there is still a lot of questions that people here have. Wakilar BBC kenan take cewa sai dai har yanzu akwai mutanen da ke daga ayar tambayoyi kan dalilan kai wannan hari. Liz Truss na shirin karɓar rantsuwar kama aiki a matsayin sabuwar Firaministan Birtaniya ta 4 a cikin shekara 6. Kwana guda bayan jam'iyyar Conservative ta zaɓe ta domin maye gurbin Boris Johnson. In between, each of them will travel to Balmoral, but the Queen will accept. Wakilin BBC ya ce za kuma ta ziyarci fadar sarauniya ta Balmoral da ke Scotland, inda sarauniya Elizabeth za ta tattauna da ita kan kafa gwamnati da kuma karɓar takardar murabus ɗin Johnson. Miss Truss ta alƙawarta ɗaukar matakai cikin gaggawa domin shawo kan matsalar tsadar makamashi da kuma rage haraji a ƙoƙarin ceto Birtaniya daga fadawa cikin matsin tattalin arziki. Boris Johnson ya yi kwanan ƙarshe a gidan gwamnati na Downing Street kafin sabon premier da ta haɓar da shi ta tare. An tilasta mutum da ya tabbatar da ficewar Birtaniya daga tarayyar Turai murabus saboda tarin badakala cikin ƙasa da shekaru 3 na mulkinsa. Kotu a Amurka ta amince da buƙatar Donald Trump na naɗa jami'i na musamman da zai nazarci takardun da aka gano a gidansa. A samaman da hukumar bincike ta FBI ta kai a watan da ya gabata a Florida. This is something obviously Mr. Trump and has been seen as. Wakilin BBC ya ce wannan wata ƙwarya-ƙwaryar nasara ce ta shari'a ga tsohon shugaban na Amurka wanda ya dage kan cewa galibin takardun ko dai nasa ne ko kuma waɗanda shugaban ƙasa yake da iko da su ne. Matakin na wannan lokaci zai iya kawo jinkiri na binciken da ake kan yadda takardun suka shiga hannunsa. Ko da yake jami'an tattara bayanan sirri da ke bincike na iya ci gaba da aiwatar da aikinsu. Babu dai wasu bayanai kawo yanzu da ke nuna ko ma'aikatar shari'a ta Amurka za ta ɗaukaka ƙara. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Masu aikin ceto na bincike domin gano ɗaruruwan mutane da ake fargabar sun ɓata kwana guda bayan aukuwar girgizan ƙasa a lardin Sichuan da ke kudu maso yammacin China. Akalla mutane 46 aka tabbatar da mutuwar su kawo yanzu bayan aukuwar girgizar kasar mai karfin maki 6.8. Ana da cikin fargaba yayin da ake gargadin ruwan sama na iya kawo cikas ga kokarin aikin ceton. Shugaba Xi Jinping ya umarci a ɗau duk wasu matakai da suka dace domin ceto rayuka. Miliyoyin al'umma a wannan yanki dama na fama da annobar corona da ta garkame su a cikin gida. Mahukunta a Burkina Faso sun ce akalla fararen hula 35 aka kashe a wani harin bam da aka kai wa jerin gwanon motoci a arewacin kasar da mayakan jihadi ke haifar da barazanar tsaro. Akwai kuma mutane da dama da suka jikata a harin kan titin da ya tashi daga Jibo zuwa Burzanga. Ayar motocin da sojojin Burkina Faso ke warakiya na hanyar kai kayayyaki ne a yankunan da mayakan jihadi suka yanke da sauran garuruwa. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To za mu soma rahotannin namu ne daga Ukraine, inda Ukraine ta ce dole ne ta katse layin wutar lantarki na ƙarshe na kota kwana ɗaya tilo da ke baiwa tashar nukiliya ta Zaporizhzhia da ke hannun Rasha lantarki ta mayar da tashar kan babban layin lantarki na ƙasar ta Ukraine ɗin saboda wuta da ta tashi a sanadiyar makaman da Rasha ke harbawa. Hukumar da ke sa ido kan harkokin nukiliya ta duniya ta ce ɗaya daga cikin na'urorin tashar na ci gaba da aiki domin samar da wutar lantarkin da ake bukata don tabbatar da tashar na aiki lafiya ba tare da wani haɗari ko fargaba ba. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad. Yawan harba makamai a makonnin da ake ta yi kusan akai-akai a kusa da wannan tasha ta nukiliya wadda ita ce mafi girma a Turai wadda kuma ta koma karkashin ikon Rasha bayan da dakarun kasar suka kame inda take a mamayar da suka yi wa Ukraine ya haifar da cikas gaya ga babbar hanyar samar da wutar lantarki da ke tafiyar da tashar ta Zaporizhzhia.
A yanzu dai wannan hanya ta katse gaba ɗaya akalla zuwa wani lokaci da a iya cewa na wucin gadi ne. Daya daga cikin muhimman hanyoyin zaman lafiyar duk wata tasha ta nukiliya da ita ce tabbatacciyar hanyar samun lantarki akai-akai. Ita dai wannan tasha hada ta da babbar hanyar lantarki ta kasar ta kasance wata madogara ko da za a samu katsewa domin ta tabbatar da sanyaya na'urorin tashar kar a samu wata matsala. A yanzu dai na'urorin da ke sanya tashar sun dogara ne da lantarkin da ainihin injin tashar ke samarwa, amma dai duk da haka za a yi amfani da manyan injina masu amfani da man gas wato diesel don samar da lantarkin idan aka shiga yanayi na kota kwana. Amma dai abu mafi kwanciyar hankali shine mayar da ainihin hanyoyin samar da wutar lantarkin tashar. Hukumar nukiliya ta duniya ta ce Ukraine ta tabbatar mata da cewa babu matsala dangane da hanyar samar da lantarki ta kota kwana ta tashar inda aka kashe wannan wuta da ta tashi. An gaida Muhammad Annuru Muhammad. Rundunar 'yan sandan jihar Jigawa a Najeriya ta ce an kammala aikin ceto sakamakon kifewar da jirgin ruwa ya yi a yankin karamar hukumar Gwaram da ke jihar. 'Yan sanda sun ce sun samu labarin faruwar hadarin ne daga mazauna garin da lamarin ya faru, wanda kuma suka isa wajen domin kai dauki. Wannan dai na zuwa ne ƙasa da mako guda da aka sami makamancin irin wannan hadari na kwale-kwale a karamar hukumar Miga da ke Jigawan, wanda ya sanadiyar mutuwar wasu matasa biyu a lokacin da suke kan hanyar su ta komawa gida daga gona. Daga Kano ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji. 'Yan sandan jihar ta Jigawa dai sun ce kimanin mutum tara ne hadarin kwale-kwalen ya ritsa da su a lokacin da suke kan hanyar su ta dawowa daga masallaci a garin Martaba da ke yankin karamar hukumar Gwaram da ke jihar. Sannan sun ce daukacin waɗanda lamarin ya ritsa da su manya ne, inda a tuni wasu daga cikinsu suka mutu yayin da sauran aka ceto su. Lawan Adam shine kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Jigawa. A lokacin da su waɗannan mutane da samu suka hau jirgin ruwa wanda aka fi da kwale-kwale domin su bi sallar juma'a, a hanyar ta dawowa shi ne wannan ibtila'i ya samu. To kamar mutum nawa ne a cikin wannan kwale-kwale? Mutum tara ne a ciki, 4 daga ciki 'yan asalin jihar Jigawa ne, 5 kuma 'yan karamar hukumar Darazau.